Jama'a barkanmu da saduwa, barkanmu da kasancewa a cikin wannan channel ta FZ Hausa TV. Ni ne naku a kullum sunana Musa. A yau mun zo muku da bidiyo ne na musamman wanda zai nuna yadda application ɗin Zenda yake amfani a cikin na'ura mai kwakwalwa ta hanyar tura saƙonni daban-daban. Bidiyo ne, hoto ne ko kuma audio. Application ɗin Zenda sanin kowa ne yana amfani wajen tura saƙonnin hotuna, bidiyo ko audio daga wannan waya zuwa wannan waya. Ba a nan kawai amfanin application ɗin Zenda ya tsaya ba. Yana iya amfani ya tura sako daga wayar salula zuwa na'ura mai kwakwalwa. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan bidiyo don ganin yadda za mu nuna hakan. Wayanda suka dade suna ziyartar wannan tashar da namu, muna alfahari da ku, muna kuma godiya a gare ku akan subscription da kuke bamu. Hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Wayanda kuma sababbi ne a kawo ziyara wannan channel, a taimaka a danna subscribe. So kamar yadda muka sani, shi ma application din Zenda kamar kowane application ne wanda ana iya samun shi a Play Store. Za ka samu kwamfutan ka da wayanka ta Android, sannan ka tabbata wayanka na Android yana dauke da application din Zenda. Daga nan zai baka daman ka tura duk abin da kake so cikin na'ura mai kwakwalwa. Bari mu fara akan wayan mu gani. Za ka tafi direct zuwa inda application ɗinka yake, sai ka shiga. Kana shiga akwai wani alama ga yanan daga sama za ka shiga, wanda shi zai nuna maka option na connect to PC. So kana shiga ga abubuwan da za ka gani, option ne guda biyu, web address ko kuma hotspot. Za ka shiga hotspot, zai nuna maka wannan file din, sai ka zo ka danna create hotspot. Kana danna create hotspot, zai nuna maka wayannan nambobin, ya maka creating address din da za ka shigar a cikin kwamfutanka. So za ka zo ka kiyaye wa'annan nambobin sai ka ɗauka. Bari mu tafi zuwa kwamfutan mu gani. Sanin kowa ne kwamfuta takan zo da abin da ake kira Wi-Fi address. So da zaran ka tafi, za ka je ka kunna Wi-Fi ɗin kwamfutan ka ne ta wannan hanya. Za ka zo nan wajen, kana shiga Wi-Fi ga yanan za ka ga sunan Zenda ya appearing, sai ka zo ka yi clicking ka tabbata ya yi connecting. Da zaran ya yi connecting, daga nan wajen za ka iya buɗe kowace irin browser a cikin kwamfutar ka. Mu bari mu yi amfani da Google Chrome, saboda Google Chrome yana ɗaya daga cikin browsers ɗin da suka fi kowanne suna. Kana zuwa ka shiga browser ka, gashi nan za mu shiga Google Chrome ɗinmu. Kana shiga browser ka, ya buɗo maka wannan shafin. Za ka iya kwafo wannan address ɗin da kake da shi, da kai creating a cikin wayanka, gashi nan. Sai ka tabbata ka kwafe shi daidai a cikin kwamfutanka, saboda hakan shine zai baka daman Zendan ka yi connecting da waya. So gashi nan muna kwafewa, ga yanan ka tabbata komai ka kwafe shi yanda yake. Gashi nan mun kwafe namu. So da zaran ka yi, sai ka danna enter, zai nuno maka wannan shafin cewa ya tura ma wayanka zaɓin ta tabbatar da buƙata. So ga yanan za ka zo cikin wayanka, sai ka zo ka yi clicking akan accept. Kana taɓa accept kamar yadda na taɓa, ga yanan za ka ga yanzu ya zo ya buɗo maka duk wasu abubuwan da suke cikin wayanka a cikin kwamfutanka. Ga yanan wannan shine na farko, yana nufin applications. Sannan daga sama kuma ga yanan za mu iya gani a cikin wayanmu ma, gashi nan ya nuno mana ya yi connecting. So kamar yadda muke gani, abun nan na farko yana nuna mana cewa application ne. Kana shiga ga applications ɗin wayanka nan da dama, sai wanda ka zaɓa. Duk wanda kake so kawai za ka je saman shi ne, sai ka yi clicking. Kana yin clicking zai baka zaɓi guda biyu. Wannan na farkon shi za ka taɓa, shi ne zai ɗauko maka application ɗin zuwa cikin kwamfutanka. Za ka ga kamar downloading yake yi, amma baya cin ma data kwata-kwata. Kawai saboda yadda a cikin browser ne kake yi, shi yasa sai ka ga kamar yana downloading. So a haka gashi nan kuna gani har ya gama ɗaukowa ma yanzu. Ya nuna maka ya ɗauka. So ga yanan duk in kana so ma ka ƙara ɗaukan wani applications, za ka zo kawai ne ka ƙara clicking kamar yadda muka yi wannan na farko. Idan kuma baka so, daga gefe ga yanan za ka iya komawa can, yawa home. Kana komawa home, zai nuno maka da wannan zaɓin da ya nuno mana da shi tun a farko. Wannan shine hotuna, za ka iya shiga ka kwafe. Wannan bidiyo ne, za ka iya. Wannan shine waƙoƙi, wannan duk wasu abubuwan da suka shafi document da yake ciki. So duk abin da kake so kawai za ka shiga ne direct, sai ka je ka yi clicking akan abin da kake so ka zaɓa.
bari mu gwada ɗaukan waƙoƙi mu gani shi ya ake yi. So ga nan kana shiga za ka gani shi ma ya buɗo maka list ɗin duka waƙoƙin da suke cikin kan wayanka a cikin kwamfutan. Shi ma ga yana ya zo da zaɓin nan guda biyu. Kawai za ka zo ka danna na farkon ne kamar yadda muka saba. So shi zai ba kwamfutan ka dama ya ɗauko wannan abun daga cikin wayanka zuwa cikin na'ura mai ƙwaƙwalwa. So daga nan za ka iya taɓa nan wannan ma na hoto. Bari mu gani gashi nan shi ma zai baka zaɓi guda biyu ka yi, haka ma bidiyo. So idan duk ka gama ɗauko da abubuwan da kake so ka ɗauko aka iya zuwa download folder ɗin kwamfutan ka. Nan ne za ka ga duk abubuwan da ka kwafe daga wayanka zuwa kwamfuta. Nan ne ƙarshen bidiyon mu.